Allah ce mu kiran kai Allah wahid don Allah Allah wahid Allah ranka shi wahid a taimaka mini da sadaka naira 10 ko naira 5 Allah wahid don Allah 10 ko 5 ai ina ga 10 ai ko fiya wata ba ta sha ma wallahi ranka abu dai ko 10 muka samu ko 5 ta ko 5 ko ai babu dole ka gane to ai yanzu ba komai yanzu ka gane kun ga 1000 sai ka je ka samu 500 ka kawo min 500 zan jira ka to shikenan nan gurin bishiyar gidan darakta to ina nan gurin to yawa to sai ina jiran ku ha ba ka da mai kwatan ma wallahi mun ci banza kai bura ubanka bura ba mun ci ba mai su canjin naira 1000 sai da ma albarka in mun kaɗu do Allah ka tura mu lahira kai kai za ta fa hada mu in mun kaɗu do Allah ka tura mu lahira kai kai kun san kowa ya kai wallahi yayin iska muke ai a zuku je kaji jiya na ji daɗin kuɗin nan wato kambulo kambulo wallahi tallahi niyya ta ciki in ɗauki naira 900 in baka naira 100 a zuku je tun da kai ka sha ma aza ba kambulo ka bare da duniya wallahi tun shekaran jiya shi dan wanga dan idi na gane wayo ni Allah ai aka ne wayo ni Allah ka yaran ka ci dade dura ba kace idi kambulo do Allah ta do Allah wallahi idi ya gagari kowa do Allah idi ka gane ni kai jiyo nan ka gane ni na gane ka wallahi ina 1000 na idi kambulo ta aboki na ina 1000 na wallahi na kashe ka kashe wayo ni Allah ka wofe ka ya bari in baka wallahi kambulo wani budana wallahi na kari do Allah do Allah ai na ka kare wallahi na kari